Salamu alaika silar komai kamar ka ba da ayi an kulle. Salamu ala sitirar baye mu so shi mu kaushe wa kyalle. Salamu alaika amintacce hanyar tawanin ka ba dai kulle. Salamu alaika habibullah daga kai Allahumma ya kulle. Salamu ala angon hafta komai na gunka rasulallah. Wani mu bare manzan Allah. Waye ya isa Allah ya yi mai aiki bayan ka rasulallah. Allah ya ajiye komai na ga salati yake wa rasulallah. Wayansu mutane sun gane ma'aiki ne babi balla. Akan kaunar manzan Allah aka ja kunnen mu ibadallah. Ka so ka dace dan uwana in ka ke dole ka sa wahala. Wani mu bare manzan Allah. Habibi ka fi gaban sanuwa daskar Allahu rasulallah. Akan ka abarka kan Ahmad a soka a kause wa illa. Nabiyin Allahu ma'aiki ne da ba dai ce ba mu san Allah. Sai ya zo ya nuna Allah, Allahu ya nuna rasulallah. Sirri a sake sirri haka ne ma'aiki da rasulallah. Wani mu bare manzan Allah. In ba da bai tasiri mutane duk bai ni. Ilahu kake yi wa bauta salati na sidi kauni. Kiran sallah in ka duba ma'aiki ne malan ka sani. In ka shiga tayyar ma haka ne rike shi bakarcin imani. Ko ka rike fanko ne tunda ba zai iya sare ma